cewa ni ne next target wanda za a raba hannu da kai, na sani. So da za a yi to in ka cika kai kuma baka da tunani sai ka yarda ka amince a raba ka da ni. Ba wai na baki cikin a raba hannu da kai bane ba, saboda na san da cewa mahaifina ya rasu na haƙura, na rasa abubuwa da yawa na haƙura wanda suka fi ka muhimmanci a rayuwata. So don a raba hannu da kai a faduwar ka ce, haka ni ma na san da cewa faduwa ta ce, amma kuma Allah zai iya haɗa ni da wani wanda ya fi nasara da sauransu. Bana kuka bana kuma da na sani, saboda kana ganin kamar na fi morarka, kai kuma ka fi morata da shawara mai kyau ta nutsuwa ta hankali wadda kuma ta kasance za ta fitar da kai daga cikin matsala ko tashin hankali. Ina gode ma Allah lokacin da muka bata a baya zuwa jiya da wasu abubuwa suka faru, kuma ban ce ni na rabu da kai ba, kai zaka ce ka rabu da ni, saboda ba kai ma zaka ce ba sa ka za a yi. To don haka ba wani abu bane ba. Alhamdulillahi in ka tafi Allah zai kawo dubunka na alheri, in na tafi kai ma Allah ina ma fata ya kama dubu. Saboda haka ka kasance mai haƙuri a duk inda kake, mu kasance masu haƙuri. Riba zaka ci riba, domin Allah shi ke bada wannan ribar, saboda manzon Allah ne faɗa ce mu yi haƙuri. Ka yi haƙuri a kodayaushe, an cutar da kai ka yi haƙuri ka danna zuciyarka. Na yi niyyar ne maganganu ne yi kuma wasu abubuwa, amma kuma bayan na tashi da safe saboda na yi addu'o'i da sauransu Allah ya warkar min da zuciyata, sai na ga fito ma in zo in wasu rutu ko wasu magana abu ne mara kyau, abu ne mara amfani. Ban kasance da kai saboda in zo in tona maka asiri ba. Wasu abubuwanka da ka gaya min sirrikanka ko kuma kai nemi shawara a kai da ni, kuma ban yi rayuwa da kai saboda in tozarta ka ba, amma kai kuma kana kokarin ka tozarta wani saboda ka yi masa wani taimako a wani lokaci, ko kuma ka masa wani abu ka fito ka yada wa duniya ko ka fallasa wa duniya. To dama wannan aikin ka ne, dama kana yi. So amma ban taba tunanin cewa za ka yi min ba, kuma abin da kake faɗa din na tabbatar da cewa aiki ne nake maka ka biya ni, ba wai abu ne kake yi wanda kawai kake sa ran kawai wale na zo in baka. A'a, kaka manta idan kana can garin Abuja baka taba kira na, baka taba turo min da kwandalarka, sai idan wani abu ka tashi tahowa zaka kira ni. Duk wannan wani abu ne ke so in tunasar da kai, kada ka yadda wasu ko wata ko wani ya tunzura ka, ya bata maka zuciyarka, ka shiga ka bata da kowa wanda suke tausayin ka, suke bukatar ka shiga zauna cikin rayuwa cikin lafiya. Idan ka ce za ka yi haka, to za ka cutar da rayuwarka, za ka cutar da kanka a nan gaba, kuma ka rasa kowa, yayin da ita kanta ko shi kansa wanda yake ziga kan zai tafi ibaka waje. A lokacin kuma za ka nemi kowa ka rasa, a lokacin za ka shiga uku ka lalace, ka rasa wa za ka nema. Dan ni billahi lazi har idan aka shiga tsakanin da kai a wannan lokacin, ina so in sanar da kai wallahi har abada na haƙura da rayuwa da kai a matsayin aboki ko wanda muke tare.